shi ke da laifi, mutumin da ya da jahilci shi ma yana da laifi, dan me yasa yake koya. Amma mutumin da yake da kuskure ya san cewa a riwaya ta wars ana cewa sabbihisma rabbika la'ala allazi khalaqa fa sawwa, ya san haka amma sai yazo sabbihisma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa, wato ya karanta wancan ayar farko da riwaya ta Hafs, aya ta biyu da riwaya ta wars bisa ga kuskure, baki ne ya dauke shi tuntuban harshe, to wannan babu laifi. Amma da ganganci ya zama laifi, da jahilci da kuma ya zama me yasa bai je koya ba, dan me zai tsaya da jahilci, dan me bai je ta koya ba, sai ta rika ta da alqur'ani, ai bai kamata ba. to akram kallah, kamar idan a sallah ce ko ta nafila ko ta farilla yana rusa sallah, wannan raka'ar da Hafs, wannan raka'ar kuma da warshi, wannan babu laifi. A takuɗa ne lokaci guda shine kuskure, amma wannan raka'a ta farko nayi da ruwaya ta Hafs, raka'a ta biyu nayi da riwaya ta warsu ban yi laifi ba, amma ta fudawa lokaci guda shine kuskure. Sai tambaya ta gaba yarwa tace to shin Allah ga ta malan kai magana akan aske gira, yace to shin zai yiwu ga wacce take da gira da yawa ta dan gyara saboda gashin giran yayi yawa kwarai, an ba ta izini da gyara kuma ba daman gyara. Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Duk wanda take da gashin gira wanda ya wuce al'ada, ya wuce yadda aka saba gani, to babu laifi ta rage shi dan zai cutar da ita. Amma wanda take da daidai da na kowa, ita kuma sai ta ce dan saboda ado sai ta kankare, to wannan ita ce la'anta ta hukanta. Ai kamar matsala ce Alhaji Khalid, manzo Allah ya ce a tsayar da gemu, kuma ya ce aske gemu haramun ne, ya nuna aske gemu haramun ne, an fahimta haka cikin hadisansa. To sai gemu sai fito wa mace, to sai ta yi kaga wannan ya saba al'ada. To amma dukkan mace ce take gemu, kila cikin dubu ka samu daya, kila tarihi ka taba ganin guda daya a rayuwarka, kila ma baka taba gani ba, ka taba ji an faɗa. To kaga wannan idan ya fito ai za ta aski, idan ta aski sai mu ce ta saba sunnar manzon Allah. Wannan ya wuce al'ada, don abin da ya wuce al'ada babu yadda za a yi da shi. Ina fata an fahimta. Haka kuma mutumin da haƙoransa za su cutar da shi, akwai wanda haƙoransa sun yi girma da yawa, ya wuce girman da aka saba gani, ta yadda za su cutar da su, sai ya je asibiti aka rage girman su, ba wai dan ya yi shirya ba, dan a rage girman su ya dan ji daɗin gudanar da rayuwarsa. Wannan babu laifi a kai, don wannan yana cikin abin da yake an ba da uzuri a kai. Haka mutumin da dan yatsa na shida ya fito masa, kowa dan yatsa biyar gare shi, to shi sai zama cindo yana dan yatsa da shida, kaga ba daɗi, to sai je aka yanke masa asibiti, wannan babu laifi. Amma haka kawai je a cire wannan dan yatsa, kawai ce shi wani style ne na gayu na zamani ya fito da shi, zai je a cire masa dan yatsa ya zama mai dan yatsa hudu, to kaga wannan ya zama tagayyur khalqillah, musanya halittar Allah wanda bai halatta. Wato duk abin da yake ba bai saba faruwa ba sai ya faru, dan mutum yayi tasarrufi cikin sa baya cikin tagayyur khalqillah. Amma abin da yake ya saba faruwa sai ka zo kai yadda ba haka ba, to shine kuskure. Sai tambaya ta gaba ita tana cewa shin Allah ga ta malam, wajen bin iyaye da aka ce yara su bi iyayensu, ya'ya su bi iyayensu, muddin duk abin da suka umurce su da shi dole ne su bi, sai dai in shirka ne, to shine anan ne ba za su bi ba. To a shirkan aka toge kawai akramakallah, ko kuma duk wani abu wanda ya saba dokar musulunci, to shi kenan an umurce su kar su yi biya. Ba wai shirka ce kadai ba, dukkan abin da yake saban Allah ne bai halatta ba. Shirka kamar aje abota wa wani Allah, wannan daban. Amma idan uwa ta ce ita ta shagiya ko uba ce dan sai shagiya, kaga wannan ai bai kai shirka ba. Sai mu ce tunda ba shirka bane ya halatta ya sha, bai halatta ba. Ko ba ta ya sha ba, je ka so min giya, sai ce ba zan je ba, saboda bai halatta ba a sha giya, ko ba zan yi ta'awuni alal ismul udwan. Amma dukkan aikin sabo bai halatta ba wai sai shirka kadai ba. Sai tambaya ta gaba wata na cewa shin Allah ya ta malam, menene hukuncin zuwa ta'aziyar mutumin da ya kashe kansa? Bari in tambaye ku, wanda ya kashe kansa musulmi ne ko kafiri ne? Wace ne ta ce musulmi ne? Wace ne ta ce kafiri ne?
ya kika da hannu kuma kika sauke mu wanda ya kashe kansa musulmi ne ba kafiri bane ba, musulmi ne mai sabo, ba za a ce ya kafirta ba. Musulmi ne mai sabo ba kafiri bane. Ya kamata ku dauki wannan a matsayin ka'ida. Yanzu idan mutum ya kashe wani, ba kanshi ya kashe ba sai ya kashe wani, kisan kai da ya kashe wani, shikenan ya fitar daga musulunci tunda ya kisan kai. To bai bambanci tsakanin wancan ran da ya kashe da ransa kuma shi. Duk ba rai ɗaya bane ba? Rai ɗaya ne. To ta yaya a can ya zama musulmi ne ya zama kafiri? Ku fahimta cewa kasancewar mutum ya kashe kansa ba kafiri bane, musulmi ne, sai dai musulmi mai sako, musulmi mai mummunan laifi, mai babban zunubi. To musulmi mai babban zunubi ya halatta a roƙa masa gafara ko bai halatta ba? Ya halatta. In ka tabbatar da musuluncin mutum, to dole ka tabbatar da halaccin yi masa addu'a da roƙa masa gafara. In ko kace ba za a yi masa addu'a ba za a roƙa masa gafara ba, to wannan ya nuna shi ba musulmi bane ba. Duk musulmi ko mun sabansa ya halatta a roƙa masa gafara, amma idan mutum kafiri ne ba za a roƙa masa gafara ba. Kun fahimci wannan? To sai mu dawo mu ce mutumin da ya mutu da mummunan sabo halal ne a roƙa masa gafara. Kun ga ba ta aka wajibi ba. Halal ne a roƙa masa gafara. Yi masa sallah roƙon gafara ne. Zuwa yi wa ƴan uwansa ta'aziyya a ciki akwai bangare na lallashin su da kuma roƙon gafara a gare su. Ashe ya halatta dan an yi. To sai dai abinda malamai suke cewa shine dukkan mutumin da ya kashe kansa ko kuma ya mutu akan wani mummunan aiki, to ba za manyan mutane kamar manyan malamai mashahurai da ake gani da mutunci ba za su zo wajen yi masa sallah ba za su zo wajen a ɗauki gawarsa a je a binne da su ba ma za su zo wajen ta'aziyar ba. Sai a har haɗo waɗansu mutane irin ƴan kwaya-kwaya irin area boys nan zo su yi sahu, sai ba mu iya sallar ba a ce ku fara daga yau, ko da ba su iya sallar gawar ba. Amfanin wannan dan ya zama gargaɗi ga mai laifi irin nashi, nan gaba kar wani ya sake. Su malaman in za su yi masa addu'a sai su yi masa a sirri a gida, wani Allah ji kansa, ya Allah ka ji kanwa ne, amma a fili ba za su yi musu ba. Me hikimar haka? Da'awa. Saboda idan mutum ya zo yana fasikanci yana barna kuma ya zo ya mutu a ga manyan malamai da an zo wajen mutuwarsa da suna wani ma yana kuka na munafunci da rauni, abinda wannan ke nunawa ya je duk mai wannan barnar yayi ta yi malamai sun roƙa masa gafara ko ma kira abun ba laifi kenan tunda malamai sun tabbatar da shi. Amma a ce malam zo ka je ce ba zan je ba, sai nesa a ce mutumin da yake ya mutu yana shan giya dan me zan je yi masa tafiya, mutumin da aka ce buguwa ya ga mota ta kuɗi ce ta faɗa rami ya mutu dan me zan je, ni ba zan je ba, sai dai kulle. Ina fata an fahimta. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da inda malamai za su ɗauke shi salo ne na tarbiyyar mutane. Wato harkar aure da harkar mutuwa suna da tasiri wajen gyara al'umma in an yi su yadda musulunci ce. Yanzu maza Allah ce za a takun mantar nuna dinahu wa kulqahu fa zawiju. Duk wanda ya zo yake neman yarko in kun yarda da addininsa, kaga abu na farko kenan. Wa kulqahu kun yarda da halayyarsa ɗabi'u fa zawiju to ku bashi. To shi kenan sai mutum ya zo gashi da kuɗi gashi da mukami gashi da motoci yana cikin manyan mala'un gari amma ba da addini, ba a ganin shi a juma'a, ba a ganin shi a sallar jam'i, ba a ganin shi cikin dukkan wani wuri na alkhairi ko wa'azi ko menene. Amma dukkan wasan football, wasan hockey, wasan volleyball, lawn tennis, dukkan wani shirme daga nan sai ya tashi ya tafi Abuja, ya tafi waje, ya tafi jikkaje yayi. Kwatsam sai zo neman aure wajen ka Alhaji Salih, wajen Malam Sa'idu. To kaga a nan gurin ne Allah zai ba mu jarrabawa. Ko dai mu ga kudin sa mu ga irmu za ta huta. Daki sai ta zaba a gida. Dakuna barkatai. Waɗansu mutane su kwana, waɗansu aljanu su kwana. Domin duk dakin da yake ba a kwana aljanu suke kwana. Haka hadisi ya nuna. Ko shimfiɗa ta zanto additional shimfiɗa a cikin ɗaki aljanu suke kwanciya a kai. Idan shimfiɗa ta karuwa ɗaki wanda take empty kamata ya nan da yan ba haka ba kun yi wa aljan shimfiɗa, haka manzo Allah nuna cikin hadisi. To ballan sara ƙarin ɗakuna bi kalin
to kaga anan jarrabawa ce amma da ce to ai ba komai Allah sun yi alheri kaza kaza da abin da ya kawo shi kenan da auren masa wannan abin da aka yi masa an karyawa talakan da yake tsoron Allah zuciya zai da cewa sai ina da kuɗi za a ga kimarsa dan ni na zo an hana ni ga wancan yanzu an bashi amma yana zuwa da dukiyar shi da komai aka ce a mu dukiyar ka ce muke da walawala walakin ba mu sai da kai ka same ta ba mu yadda ba mu za mu iya baka irin ba ko kuma a'a mun ji labarin kai mashayi ne ko kai manemin mata ne ko kai kaza ne aka kidaya masa laifukan da an san laifinsa ne ko kai mai saba alƙawari ko kai wato baka da zumunci duk danginka ka abin da su dan me za mu baka irin mu muna son mu aurar da irin gida inda ake zumunci ko kai baka zuwa sallar jami'i mun tambayi limamin masallacin juma'ar da ke dab da gidanka yace shi a tarihi bai taba ganin ka a sahun gaba ko a nabi ko na uku ba tunda baka sallar dan me za mu baka irin sai dai ka je ka nema a wani waje idan can unguwar ma haka can unguwar ma haka washe gari ina za shi da ita shi masallaci wallahi sai ya tafi masallaci ya yi sallah kun ga an tarbiyyanci mutane ko kuma ya zo mutuwa kwatsam duk makwabtan shi a gaba babu wanda ya je cikin mutanen kirki ba malam ba liman ba kaza me yasa ba ku je ba ce ba dan giya bane ba dan bai zamu je wani ta'aziyar sa shi ne ba tsohon gwamna tsohon minista tsohon shugaban kasa tsohon waye ko ma tsohon wace tsiya ne dai mu dai ba za mu je tun da baya sallah baya abin nan dan giya ne kaza kaza shikenan aga an ki zuwa gobe wani mai irin wannan halin ya zai sai ya daina dan yana jin tsoron kare zo shi ma ya mutu a ki zuwa to amma gaba ɗaya ba ma wannan illa man rahima rabbuk dan haka aure da mutuwa waɗansu ababai ne da suke faruwa a cikin rayuwa ko ba a irawa babu su to kuma hanyoyi ne da a tarbiyyanci mutane akan su mutuwa fa ba wani abu kawai ka ki zuwa sallarsa ka ki zuwa ta'aziyya ka ki zuwa komai ko kuma baka je sallah ba ba je makabarta da kai ba sai da aka dawo ka zo ka same su a tsaye mahalan ashe wani ya rasu to Allah sarki to Allah ba ku hakuri Allah ba ku hakuri shi baka ce Allah jikansa ba su kuke ba hakuri dabara kai alin salih baka ce Allah jikansa ba Allah ba ku hakuri ko da abin ya shafa kenan ma'ana wannan sai ya karya zuciya tun mai sabo sai ga cewa gare ya daina duk wata mai sabo sai ta ga cewa gare ta daina amma yanzu mutane suna mu'amala ne ta hanyar dukiya ta hanyar kuɗi duk wanda yake da mukami sai ya ga cewa lallashin sa ake ba a san mai abin nan da sauransu to wannan kuma shi ya lalata al'umma gaba shi ya wargaza al'umma dan haka mutumin da ya kashe kansa ko shakka babu musulmai za su yi masa sallah su yi masa ta'aziyya su je su binne shi amma kar a ga manyan mutane a wajen kar a ga mutanen kirki a wajen a ji a har haɗo irin yara irin area boys din nan har haɗo su zo su yi sahu su yi masa sallah ko da nan za su fara sallar kasan yawancin su ba su iya sallah musamman kuma sallar gawa ai tsoro ma ake jiya ce ku fara daga yau a ga kawai yan kwaya su ne a sahun gaba da na biyu da na uku limamin ma cikakken dan kwaya ai kaga ko shakka babu wannan an yi wa'azi ga mutum ba wanda zai dai mutu a sashi wannan halin ko ya yadda dan uwansa ya mutu a sashi a wannan sai ga a to in haka ne bari in hana dan uwana aikin sa bari in hana dana bari saboda kare mutu shi ma a yi masa haka to alhamdulillah zan dan muku wata matashiya game da maganar da malam yayi game da gado wanda in an yi samu extra shimfiɗa wadda ba a kwana a kai to malam yace shedan ne yace kwana yace haka annabi sallallahu alaihi wasallam yace to ko da yake abin ya dan ragu yanzu akan makalla amma a da a ɗakin amarya dole ne kawai musamman a nan ƙasan dole ne kawai a samu gado wanda shi ba namiji bane ita ma nata na ado ne kawai ba wanda zai zauna amma daga shi yadda kai ba kai saka hau ba idan ba turmi aka dora maka sai dai an dora maka turmi to ashe kun ji ga yadda abin yake da hadisi da sosai saboda haka ko da miji yana da turaka wannan kanin da aka kawo miki mai silba ki dinga kwanciyar ko da rana haka akai ko a kwantar da yaro ko haka kar ki yadda ku yi shi a kawata shi kai da ku tashi ku fata mun shimfiɗa an aje shi ado kawai to gashi mun samu wata fa'ida da ban wajen malam Allah ya sa mu iya to sai takarda ta gaba yar uwa tana cewa shin Allah ya ga ta malam a menene hukuncin matar da ta tafi sallar idi ba da izinin mijinta ba don akwai wasu mata wanda na sani sun tafi idi ba tare da izinin mijinsu ba kuma an sake su saboda haka
wannan kuskure ne. Duk inda mace za ta fita dole sai ta nemi izinin mijinta, amma shi kuma mijin idan har ya samu tabbacin masallaci ta je, ai wannan ba ta yi laifin da ya kai saki ba, kuskure ne shi kuma. So biyan da sun yi kuskure, idan ya kuskure ya tafi ta bata nemi izinin sa ba, dan da ka'ida dole sai mace ta nemi izini za ta fita. Shi kuma ya kuskure ta je masallaci ya sake ta, to ina ke so ta je kenan ba masallaci ba, wannan ba daidai bane ba. Sai takarda ta gaba yar uwa tana cewa washin Allah ya ga malam, wai a gaskiya ne ka yi sanarwa cewa duk matar da ta sa a tamfa ta zauna a sahun gaba ko a sahu na biyu amma da hijabinta da kuma socks a kafanta, amma ta sa a tamfa, wai gaskiya ne ka faɗa haka? To ba zan iya tuno ranar da na faɗi wannan ba. In na yi sanarwa kan ai yawanci nukan sanar ne tsakani na da ku haka ko? Ban sani ba ko na faɗa na manta. In dai an sanya a tamfaɗin to kamata ya ɗora hijabi sai a rufe ta ko? Ina abin da ya kamata. Na'am. Sai tambaya ta gaba irwa tana cewa shin Allah ga ta malam menene hukuncin ni ne mijina bai iya karatun Fatiha ba, akwai kuskure a karatun Fatihan shi, to shi kenan sai aka ce mana idan Fatiha bata inganta ba babu sallah, so sai nake cewa ya dinga sai ina dan karatun Fatiha na idan a daki na ne ina dan karatu yadda mutum ne, to sai ya ce wani irin sallah ne wannan, mata ana karatu a boye, ke nake kina karatu a garari, wani irin abu ne wannan, kaza sai na ce ai matan ba a ce su yi fiye da abin yadda dai wani da kusa in ba mutum ya zo kusa ba zai ji ba, ai ba da yi to ai akwai sirri akwai kuma bayyanawa, sirri ma ba a haramta ba kaɗan fito da shi kaɗan, to akan haka ɗin zai na a kan makalla sai na ce zo in koya mishi Fatiha ɗin kai na fito sarari zai in koya mishi Fatiha, sai ce don wani karatun ce ga irin sallan da kike ma ni da man na so yi sai ta faɗa da wasu akar mata ya kamata ta Fatiha a gaskiya ba za ta karɓo ba sallan. Allah akwai matsala kan ga dukkan mutumin da baya da Fatiha baya da sallah. Abin da zaki kokari ya sani ya ji daga bakin da ba naki ba cewa in mutum baya da Fatiha baya da sallah, sannan ya fahimta cewa Fatiha sa ba ta yi ba. Sai ki faɗa masa wannan a fili cewa gaskiya abin da yasa kake ga wani lokaci kamar ina bayyanawa ina jin kamar a cikin Fatihar ka akwai kuskure ko kuma ni ne nake kuskuren ji ban sani ba, amma dai a wuri kaza kamar kaza kake cewa shi kuma kamata ya ashe kaza. Sai dai kuma babu laifi ka iya tambayar wani malami da ka yadda da shi wanda kake ganin cewa kila ya bayyana maka abin yadda yake, ma'ana dai ta wata hanya ta dabara da zaki masa haka. Sai kika fi kowa sanin mijinki, akwai mazajen da suke masu saukin kai dan matarsa ta ce masa kaza ba damuwa zai iya fahimta, akwai wanda suke masu taurin kai shi bai yadda matarsa tafi shi ta kowace hanya ba, shi ne yake sama da ita ta kowace hanya. To ya danganta dai shi mijin nake yadda yake in yana da saurin fahimta, sannan in dama mutum ne wanda yake da sha'awar addini yana da commitment wajen addini. To sai takarda ta gaba yar uwa tana cewa shin Allah ya ka malami ne na haihu har na kai 40 amma kuma wani lokaci sai in ga jini ya zo lokaci kaɗan kuma sai in ga babu, in na ɗauko azumi in na gan shi kaɗan kuma shi kenan azumi na ya kari kuma shi kenan gobe jibi na ɗauka in kai za ka kuma in gani haka yana da nuna bayan kwana 40. A'a idan an yi kwana 40 fa jinin biki ya riga ya kare. Jinin biki manzo Allah ya nuna kwana 40 ne yake yi. Yayin da kika kira yau kwanan ki 40 da haihuwa to kin riga kin fita daga biki, ko da kin ga wani jini ya zo to ba na biki bane ba. Wannan shine zance mafi inganci. Akwai malaman da suke nuna cewa jinin biki na kaiwa kwana 60, amma magana ce ba mai karfi ba, ba ta da dalili da yake karfafa ta cikin Qur'ani ko hadisi. Abinda hadisi ya nuna shine kwana 40. Dan haka abin da ya biyo bayan kwana 40 wannan ba zai zama wato jinin biki ba. Sai takarda ta gaba yar uwar ce Allah ya ta malam don Allah a karanta min wannan takardan. Tace Allah ya ta malam ni ne duk lokacin da muka zo sabani da mijina sai ce ke ni na gaji da halinki na sake ki. Gobe jibi aka sake kawo sabani ke na gaji da halinki na sake ki.
za ta ji haka to akramaka Allah an yi har fiye da uku to sai ta ce to yanzu ita shikan nan ya kai uku da ta ji ɗaya bayani sai aka ce mata wane ne yake ji akwai mutum a lokacin sai ce aka ce a'a aka ce a'a idan ba kowa tsakanin ku kuma ba takarda to shi kenan ko sau ɗaya mutum akramaka Allah ya abin a kira wuce za a yi a ce ka ji tsoron Allah ka ji tsoron tsayawa gaban su ranar tashin kiyama ka ji tsoron wuta ka yi kaza duk ayoyin da za a firgita shi a faɗa masa haka ta faru ko bata faru ba idan ya ce ya ji tsoron Allah ya nuna ta faru kaga saki ya zama guda uku kenan ba za ta koma ba idan ko ya ce a ni ƙarya take mun sai mu kyale shi da Allah Allahu akbar ba za mu ce ba matarsa bace ba kyale su tare idan an je lahira ubangiji ta Allah zai masa hisabi gurgurdan abin da shi ne gaskiyar da shi Allah ya sani mu mutane muna hukunci ne da abin da yake zahiri tunda ba mu san gaibu ba mu san batini ba jinta baya wadatar da mu har sai in shi ya yi ikrafi da kansa inda a ce akwai wani a tsakiya da ya ji ta zo ta ce mijinta ya sake ta zo ce bai sake ta ba da aka wake wajen aka ce wane haka ne ce kwarai na ji da kunne na to kaga tabbas take ya ta amma inda da shi sai ita ne kullum shi za a gaskata ba ita ba ina fata an fahimta da haka a nan gurin kirawo shi za a haɗa shi da Allah a yi masa bayani ya ji sosai da sosai in ya kafi akan cewa in shi haka ne gaskiya shi bai sike ta ba to shi kenan sai mu kyale shi tsakanin shi da Allah ne sai tambaya ta gaba yar uwa tace Allah ya gata malan kai wa mu ɗan uwa mata gargadi yace yanzu sun fito da wani hikima wai idan mutum zai aure mace za ta yi aure sai ta je a yi mata allura na kin haihuwa kafin a daura aure shi kenan kuma an daura auren ba za ta gaya wa mijin cewa to ni ba akwai allura a jikina ko na shekara kaza ko na kaza ko kuma gashi ba shi kenan sai ta zama shi ko mutumin yana yau ko zai haihu yana neman haihuwa alhali ita kuma tana da allura ko ba ta gaya miki ba shin yaya wannan yake to saboda bai suke yin wannan ya kamata mu san me hikimar yin allura me hikimar kenan alkal ka gane hikimar waɗansu akramaka Allah suna yin haka ne musamman in ɗan mata ne ba sa so daga zuwa shekara ɗaya biyu kawai a ce mutum ya haihu kuma yana ta fama da jego ko kuma idan sun je na ɗaya kenan na biyu kuma ko idan suka je abin da suke zato a waje in sun ga ba haka bane a gida sai ta yi kwana kuma kaga zaman su ba zai sa an samu yaro kuma ta dinga cewa wayo ɗana ni dama wannan abin da bi shi ne tsammani amma na jira in ji ko kai ma kila shi kake tsammani Allah ta kyauta wannan sabawa Allah ne sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne domin ita kanta haihuwa din tana ɗaya daga cikin manufofi na yin aure sannan kuma ɗaya ce daga cikin manufofin ci gaba da ɗorewar ɗan adam a ban ƙasa domin inda a ce yanzu nan garin Maiduguri a samu shekara tur ba wata mace ta haihu to idan ka fita titi sai kaga gari yayi sarari saboda mutane za su yi ta mutuwa ba waɗanda suke replacing su wani na mutuwa wani baya mai gurbinsa Allah kuma ya sanya sunnarsa a cikin rayuwa a cikin mu mutane da dabbobi da tsuntsaye da halittun ruwa da na waje mu zanto khala'iq masu halifantar juna in babu haihuwa babu yadda za a yi kowace halitta ta dore a ban kasa ko da masu bincike kan dabbobi idan suka ga wata halitta wadda yake irinta sun yi kadan a duniya sai su yi kokarin tara su a wuri guda su yi ta suna ta haihuwa don kasu kare saboda haka mutumin da baya son haihuwa ko wanda ba ta son haihuwa na farko dai tana kin abinda manzon Allah yake so shi manzon Allah na son a haihuce kuma kina kin haka kin ga kina fito na fito da irada din manzon Allah na ɗaya kenan kuma kin zama abokiyar adawar dan adam don kina da manufar kin hana dan adam dorewa a bankasa dan in ba haihuwa dan adam ba zai dore ba a bankasa shi miji tun farko menene dalilin da yasa har baki gamsu da shi ba ni ina ganin yaso da dama wato mukan ha'inci juna da yawa zaki zo kina son miji akwai lokacin da kawai miji kike so kowane iri ne to idan kina son miji kowane iri to shine kike da matsala amma in kina son miji
wanda yake mai halayya ta gari to baki da matsala. Mai halayya ta gari in ya zauna da ke zai zauna da ke cikin amana, in kun rabu ko ba zai ci mutuncin ki ba. Amma wanda baya da halayya ta gari in kuna zaune cikin wahala, in ya rabu da ke mako bisa ga rashin mutunci za ku rabu da shi. To dan haka bai gaskiya wannan bai kamata ba. Kamata ya dai ki bididdigi shi wanda zaki aura ɗayan ki gama fahimtar cewa mutumin kirki ne, sai ki kyautata masa zato akan haka. Kuma tun lokacin da mutane suke son su yi aure tsakaninsu, miji ke son ya auri mace, tun lokacin ya kamata zantukan da za su rinka yi da juna su zama akwai gaske da yawa a cikinsu sama da su zama gangan. Domin idan suka zanto gangan sai zanto kawai suna musayar zantuka ne na soyayya. Shi yana tunanin menene abin da za ta ji daɗi in faɗa mata ko in rubuta mata. Ita ma tana tunanin me za ta faɗa ya ji daɗi ta faɗa masa ko ta rubuta mishi. Wani lokacin har aro na kalmomi ake yi, idan ita ba ta da surutu da yawa sai ta ari kalmomi daga wajen ƙawayenta. Kun ga wannan abin da ta rubuta baya da reality, baya da hakika. Ma'ana abu ne da shi tun da shi haka yake so ya ji bari a faɗa masa shi. Amma ita a tsakankaninta da Allah ba haka bane tsakaninta da Allah. Ko shi din ya ga cewa kila haka ne idan na faɗa zan ruɗa ta, za ta kiɗimu, za ta zautu a kaina. To shi ma kaga babu gaske a cikin wannan. To lokacin da ake maganganun aure dole akwai maganar soyayya, ba za ka raba aure da maganar soyayya ba. To kuma dole akwai bayanin salon rayuwar da kowa ke da sha'awa tsakanin shi da juna. Kai kana faɗin menene manufofinka a rayuwa, irin abin da kake so da wanda baka so, da kuma yadda kake son ka ga matarka. Ita ma tana faɗa. A cikin wannan faɗar za ka tabbatar tana da wannan duka ko ba ta da su duka. Ita ma za ta ga tana da shi, ta samu duk abin da take so a wajenka ko ba ta samu duka ba. A nan gurin ne idan kana son abu 10 sai ka samu guda 5 a wurin mace, to ka samu matar aure ne a fahimta ta. Haka kuma in kina son abu 10 sai kika samu 5 a wajensa, to kin samu mijin aure. Sai ce zaki sa ya zai karaso miki 5 din, suna 5 su zama 6 7 a hankali, shi ma shi zai sa ta karasa saura. Amma fa babu yadda za a zo wata rana ka ce mata ta 100% ta kayatar da ni, ba zai yiwu ba. Ko ita ta ce 100% mijina ya kayatar da ni, ba zai yiwu ba. Duk wanda ya kalli dan adam kallo uku sai ya ga cewa wuri kaza da zai yi kaza, komai na da shi in banda kaza da ya zama kaza ko kaza da ya zama kaza. Wata ma ita ma haka, duk wanda ya kalle shi zai ce komai ya ji in banda kaza da ya zama kaza. Wannan haka rayuwa take, dan ba kai da kanka ba, haka Allah ya rayuwar. Sunanta jarabawa. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. mun sanya sashin ku su zanto fitina ko jarraba ga sashi. Yayin da kake nama abu 10 a wajen mace, to sai ka kasa su gida 2, mafiya muhimmanci, sannan kuma kashi da 2 masu bi musu wajen muhimmanci. A cikin rukunin mafiya muhimmanci ka samu guda 3, a cikin rukunin masu bi musu wajen muhimmanci ka samu 2 ko 3, shikenan ka samu matar aure. Amma a cikin mabiya muhimmanci ila ɗaya kawai ka samu, to wannan ba zan baka shawaran ka aure ta ba. Dan ina baka shawaran ka aure ta ma lokacin da zaka sake ta kuma ba za ka bani shawara ba. Wannan shi ne gaskiyar labari. Amma duk mutumin da yake neman abu ya samu rabi ko sama da rabi yana iya hakura da sauran. Haka dan adam ya kamata ya zama in yana da wayo a cikin rayuwa. Duk abin da nake so na samu rabi, to ya kamata in hakura da sauran. Ya kamata kuma ita ma in yi mata adalci, ai ita ma ba duka ta samu a wajena ba duka ta samu ba. Ina jin na taɓa baku labarin wani Alhaji Khalid, ko kai ne na faɗa, na taɓa baku labarin wani malamin mu ne mun je kai masa ziyara a Madina, sai yake tsokanar mu waye mai aure waye goro, don ana tattauna sai wani abokin mu duk ya fi mai girman ji, za ka sai ai shine baya da aure. Sai malai tambaye shi me yasa baka yi aure ba har yanzu, sai ce gaskiya shi bai samu matar da ta cika sharuɗansa ba. Sai malamin sai kana da sharuɗa, kana da wasu conditions da sai an cika, yace kwarai da gaske. Sai malamin ya zaro takarda da biro daga cikin drawer ɗinsa, yace faɗi na 1, sai malamin ya rubuta, na 2 ya rubuta, na 3 har aka je na 10. Yace sai ka samu wanda suka wannan zaka aure, yace to ba za ka yi aure ba har abada. Allahu akbar. Yace saboda me? Yace ita ma tana da sharuɗa. Ita ma tana da sharuɗa wanda kai ma kuma za ta ga kai ma baka cika ba.
amma da ta samu masu muhimmanci sai ta hakura da sauran to kai ma an ka samu masu muhimmanci sai ka hakura da sauran yace kuma tsakaninka da Allah cikin waɗannan conditions da ka kawo guda 10 ka shi tsaye mu kalle su kowanne kai ya tabbata kanka yace ta zama kyakkyawa to sai a kalle shi kuma kyakkyawa ne ko mai nan ta zama mai hanci to shi yana da hancin ko baya da shi da aka yi lissafawa cikin wannan 10 da yace su yake bukata shi baya da guda 5 mun ta sa'a dai mun samu 3 dai tabbas mun yadda yana da su 4 muka ce mai masa alfarma mu cika mun san dai bai kai rabi ba to kaga a ina amfanin wannan a cikin rayuwa babu yadda za a yi sai ka samu duk abin da kake wallahi ba wanda zai samu duk abin da yake so a cikin rayuwa ba zai yi ba da haka ku nemi menene yafi muhimmanci idan kina son abu guda 4 ko 5 kidaya waɗanda ke ganin sun fi muhimmanci in kin same su a wajen mutum shikenan idan mutum ya misali dai abin da ya fi komai muhimmanci ya addini sannan abin da ke bi masa ɗabi'a sannan abin da ke bi masa wato ilimi domin wanda yake da addini yake da ɗabi'a ko da baya da ilimi addinin nasa da ɗabi'arsa za su iya sa ya koyi ilimi ko ba haka ba amma mutumin da baya da addini yana da ɗabi'a ai yana da matsala wato babu mutunci tsakanin shi da baturen ingila wanda yake arni akwai ɗabi'a in ya ga dama amma ko baya da addini ko kuma ya kasance ga addini ga ilimi amma ba da ɗabi'a ta gani to wannan ma akwai matsala ta tare da shi to kun ga wannan za a kalla addini ɗabi'a ilimi halin da zai iya rike matar ba lalle bane ya zanto mawadaci amma ya zanto yana da halin rike matar yadda za a ci ko ba daɗi da yana da halin da zai rike ta haka waɗannan al'amura suna da muhimmanci a cikin rayuwa idan an same su sai a samu ko amma in aka tsaya ana wani kallace da kwakwale to ya bata lokaci da yawa sannan kuma ke ki dauka wai kin je aure ne ma kamar wani yawon shakatawa da haka kike allura dai idan kin je zaki yi kwana to ai kin ga Allah bai samu ki albarka a cikin rayuwar auren ba kuma akwai wani abu lokacin da zaki yi allura ma'ana yanzu kin yi auren sai kika allura kafin ki da kika je zama yaki sai kika yi kwana sai Allah ya rufa min asiri yanda ban yi allura ma da juna biyu to kafin ki samu wani kuma wannan allura ta kare to sai kika samu wani sai kuma ki sake yin me sai kuma ki sake zo a yi allura sai ki tafi to shi ma kika je din bai zauna ba dan Allah na mu'amalantar ki ne da fatan ki dan duk lokacin da zaki aure ni kike yi allura fata kike kar mu zauna sai Allah ya mu'amalance ki yi miki sakamako da wannan fatan naki da wannan manufar taki shikenan sai ki je mu zauna wata 10 shikenan ko ku zauna wata 10 shikenan sai ya sake ki wannan wata 10 ya sake ki wancan wata 10 ya sake ki allura to ana nan fa wannan allura tana da side effect ɗinta tana da abin da kira al-atharul janibiyya da za ta haifar miki to sai ki zo daidai lokacin da kike son ki samu haihuwa kuma ki rasa wallahi na gani da ido na ba labari ba wadda ita ma sai auren sai alluran mijin bai sani ma take zuwa ta yi alluran daidai lokacin da take ganin ta gamsu ya kamata ya zama mijinta sai ta daina yin allura kuma tana son haihuwa kuma Allah ya hana ta wallahi na gani da ido na ba wai labari bane za ku tsoroci ubangiji abinda ake so mutum ya bi hanyoyin da Allah ya ce sai kuma ya dogara ga ubangiji yayi ta roƙon Allah ka bani mijin da zamu zauna da shi zama na amana zama na gari zama na to kuma addu'ar ki tana da muhimmanci sannan kwazon ki da himmar ki ke ma kuma yana da muhimmanci a hada da kwazo da addu'a wannan shine suke ga Allah ya rufa miki asiri kin samu mijin aure na gari ko kai in namijin ne sai Allah ya rufa maka asiri ka samu ta gari to sai takardar mu ta karshe yar uwa tana cewa shin Allah ga ta malam ita ce dai tana azumi kuma sai al'adar ta zo yarinya budurwa a karam kalla to wai sai tana jin kunyan iyayenta da kuma sauran jama'an gida ko ruwa ba ta sha haka za ta kai wai azumin har zuwa yamma tana koye wannan din wai kada a ce ita yarinya karama kuma gashi tana al'ada to wannan yasa tana ta koyewa sai ya hukunci wannan a'a bai kamata ta yi azumi ba ko a koyi da ta ci abincin dan in ta yi azumi ta aikata ya hakuri za a sanar tambayoyi ya hakuri tambaya ta farko yar uwa tana cewa shin Allah ya ga ta malam ni dai mai takaba ne to an ce mai takaba ba ta fita zuwa ko ina to aka maka Allah shin zan iya zuwa sauraron wa'azi
kuma zan iya zuwa qiyamul layli ko kuma ba zan duka waɗannan ba za ki rusu ba za ki tsaya a gida in dai wa'azi ne sai dai ki saurara a rediyo ko a talabijin ko kuma ki ji kaset qiyamul layli kuma ki yi a ɗakin don mai takaba an hana ta fita har sai ta kammala takaba wannan haka aya ta nuna kuma haka hadisin manzon Allah ya nuna. Sai tambaya ta gaba mai ta tana cewa washin Allah ya ga ta malamu ne da yar mu ta kai kaman shekara 5 ma da balaga to amma ba ta so yin azumi to shin akramaka Allah wanne irin horo addinin musulunci ya halatta mu yi mata ina da kila kun yi sakaci tun tana yarinya ba ku saba mata yi ba duk wanda bai saba da abu tun yana yaro ba da wahala bayan ya girme shi zai fara yin sa to a yanzu abin da ya kamata shine tun da ta balaga da za a yi mata wazi ya fadakar da ita a jazakun nan ta idan ta kiya mahaifinta ya samu bulala ya ta zane ta da ita kuma ta kama ya kulle ta a daki in ma ta ki yin azumin sai a kulle ta a daki to ba za ki ci abincin ba har sai rana ta faɗi ko ki yunwa mai hujja da lada ko ki sha yunwa da babu hujja babu lada a kai wannan ya rage naki har sai ta yadda za ta dole ne a yi mata wannan hura a samu mahaifi wanda yake gaske ba magana jin tausayi idan mutum ya saba wa ubangiji ya samu bulala lafiyayya sosai da sosai kare da ki fuska sannan kare da ke ta da wani abu ko itace wanda zai mata targaɗe ko karaya amma dai a samu bulala wanda za ta ji a jika cewa lallai an zane ta sosai cike da bai wannan zai kyau zai taimaka mata kwarai da gaske sannan kuma sai a yi ta mata addu'a Allah shirye ta. Sai tambaya ta gaba mai ita tana cewa shin Allah ya gata malam ni ne da mai gidana baya son in je islamiyya duk yawancin tashin hankalinmu akan islamiyya shi kuma bai koyar da ni ba shi kuma bai bar na je islamiyya ba mun tashi faɗa kuma sai ya dinga ce min inanniya kawai to akramaka Allah wanda makataki ya kamata ba Shehu Usman Ibn Fodiyo ya faɗa a cikin littafin sa Irshadul Ikhwan cewa idan mace ba ta da ilimin yadda za ta yi alwala wanka taimama sallah azumi da sauran ibadoji kuma mijinta ya ƙi karantar da ita to ya halatta ta fita ta koya ko da ba da izinin sa ba bai idan ta tsaya za ta mutu kenan ba ta ibada dan ba ta san ma yadda ake tsarki ba idan ba tsarki babu sallah in ba sallah kuma babu addinin ma gaba da an rushe addini kenan dan farkon abin da za a yi wa mutum hisabi ranar tashin kiyama sallah idan ta yi daidai sauran ayyuka ana sa ran su yi daidai idan sallah babu ita kuma sauran ayyuka ma kenan an tozanta su ba su da mutunci ko kima kenan to da haka a nan gurin zaki bi shi ta laluma akan yadda kike je makaranta idan yaki ko da baya so ko yana so ko baya so sai kin je kin yi karatu dan ta hanyar haka zaki san addinin ki ba zaki rayu kawai haka baki san ibada ba zai yiwu ba musulunci bai da wannan damar ba sai takarda ta gaba mai ita tana cewa washin Allah ga ta malam don Allah a yi mana bayani wai shin aikin gwamnati laifi ne kuma menene dagutu a karmar Allah don Allah da aikin gwamnati ba laifi bane dagutu kuma shine duk abin da zai sa ka saba wa Allah duk abin da ya sa ka saba wa ubangiji to ya zama dagutunka ya danganta kuma irin girman saban ko kankantar saban idan babban sako ne kamar ya sa ka kafircewa Allah ka yi shirka da shi ka yi tarayya da shi to mutum ya kafirta kenan idan karamin sako ne to kuma mutum ya yi aikin sako kenan ba za a ce ya kafirta ba wannan shine tagut duk abin da ka saba Allah saboda shi ka bin shi ka bar Allah ka bin shi ka bar manzon Allah na'am sai tambaya ta gaba yar wata na tambaya ne game da wai daukan jinjiri a karamakallah tace akramakallah idan mutum ya saci jinjiri kuma zo ya tarbiyar da shi ta hanyar musulunci ya rike shi ya zama nashi kuma ba tare da sanin iyayensa ba ko da kafirai ne ko da musulmai ne to shin haka ya halatta in kuma bai halatta ba daga bayan mutum ya ji me ya kamata ya yi bai halatta ba bai halatta wa mutum ya sato jinjiri a wurin mai shi wannan haramun ne kaulan wahida ko da rike shi zaki ki tarbiyance shi ki masa duk wani gata kila ma sama da yadda mahaifiyarsa za ta yi masa duk da haka bai halatta ba kin san uwa ba a canjin ta a duniya ba abin da yafi uwa ko babu wani abu a madadin uwa babu shi saboda haka duk wanda kika raba da mahaifansa
wato kin raba kin haifar masa da matsala a duniya, kin sa shi cikin wata damuwa. A nan wurin idan har kin yi irin wannan tubanki shine ki maza ki mayar da shi wajen mahaifansa, idan kin san su ki mayar da su wajen mahaifansa, wannan shine wajibi a kai. Idan ɗa kike so ki samu ba ta wannan fuskar zaki ba ta sata zaki ba, ga waɗansu sun haifa sun jefar an kai su gidajen marayu, sai ki je ki zaɓi yadda kike ganin ta yi miki. In namiji kike so, in mace kike so, in ɗaya in biyu sai ki ɗauko, sai ki je ki raina a gidanki. To kin ga wannan shine abin da zaki ki samu lada. Amma wancan uwarsa tana so ta rike ke kuma kin je kin sato, kin ga wannan ba daidai bane. Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana tambaya ne game da hukuncin yan acaba a karamakallah. Ta ce mu dai Allah ya gata malam mukan sayi mashin 61,000 kuma mu ba yan acaba mu ce su biya 120,000 a cikin wata 5 mashin din ya zama nasu. To wannan abu da muke yi ya hukunce shi bai halatta. Idan aka bashi aka ce biya 120,000 a cikin wata 5 idan ya biya mashin din ya zama nashi, to in bai biya ba fa ya zama naki. Ana yin ciniki ne kan abin da yake da tabbas. Idan har zaki sayar masa a matsayin bashi 120,000 ya halatta, amma karki iyakance watanni. Ba ke za ki iyakance ba, sai zanto watannin ke da shi kuka iyakance ba ke kadai ba. Ke kina wata 3 shi yana wata 10 har ku dawo ku zo ku yi ittifaki akan wata 8. Kuma in wata 8 sai yana da kuɗin biya to in baya da kuɗin biya aka ce an yafe sai nan gaba a ƙara masa lokaci. Wannan shine abin da idan an yi ba a yi wani wayo ne yadda riba ta shiga ciki. Amma iyakancewa mutum wata 3 to inda zai wuce wata 3 kuma sai a yaya. Kudin sai su karu ko su ragu ko kuma su yaya. Ya kamata a yi abu wanda yake a fili a cikin al'amura na kasuwanci da cinikayya. Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah ga ta malam, idan muna bin limami a cikin sallah, idan yace sami Allahu liman hamidahu, to mu din za mu ce sami Allahu liman hamidahu ko kuma iyakacin mu ce rabbana wa lakal hamdu kawai shi kenan. Mamu ma zai faɗa sami Allahu liman hamida a sirrance, sannan ya ce rabbana wa lakal hamdu a bayyane. Haka ka'idar take. Kamar da shi ma liman bayan ya faɗi sami Allahu liman hamidahu kuma zai ce rabbana wa lakal hamdu a sirrance. Wato kun ga shi liman sami Allahu liman hamida a bayyane dan ku. Amma rabbana wa lakal hamdu dinsa a sirrance zai faɗe ta. Ko kuma mu sami Allahu liman hamida dinku a sirrance, rabbana wa lakal hamdu dinku a bayyane, yadda abin yake. Na'am. Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana cewa Allah ya ga ta malam, muna so a yi mana bayani akan tarbiyya da kuma renon ciki a musulunci. Wannan lacca kenan. Amma ba fitawa ba ce ba. Wannan shawara take bayarwa, wannan kuma za a duba idan lokaci ya bayar to, in ba a samu lokaci ba sai a haƙura sai wani lokaci. Sai tambaya ta gaba, ‘yar uwa tana cewa shin Allah ga ta malam, ni ne na je asibiti sai aka ce za a ɗauki hoto na, wato hoton al'auranta a karmakalla. To shi kenan aka ce kata azumi. Sai ta zo da aka ɗauka, to bayan an ɗauka kuma sai wani jini ina fitowa, to hukuncin wannan jinin aka karmakalla, shin za ta yi sallah ne ko kuma da wannan jinin ko kuma za ta bari sai shi ma wannan jinin ya ɗauke. Ɗaukar hoton da ya sa jinin ya fito kenan. To jinin al'ada da yana da alamomin su da ya kamata kowace mace ta gane su da shi. Idan kin ga yana da alamomi na jinin al'ada to ba za ki yi sallah ba. Sannan kuma jinin al'ada yana da lokaci, kowace mace ta san yaushe take yi, ko a farkon wata ko a tsakiya ko a ƙarshe.
idan kwanakin da ya zo kwanaki ne na jinin al'ada ɗaya kenan, sannan ya zanto yana da siffofi na jinin al'ada, to ya zama jinin al'ada. Amma idan kwanakin ba na jinin al'ada ba ne, sannan siffofin ma ba na jinin al'ada ba, to kin ga ba za ki ɗauke shi jinin al'ada ba, ba zai hana ki sallah ba, ba zai hana ki azumi ba. To sai takarda ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah ya gata malam, shin idan mutum ya zo itikafi yana daga cikin sharɗin itikafi barci ma ibada ne ko kuma a'a barci baya cikin ibada akan don waɗansu zuwa tashe ka barci kawai sai an tashi da ibada za a tashi mutum ya tashi ko ba. Barci bukata ce ta jikin dan adam, bukata ce ta jikin dan adam, dole sai ya yi bacci kafin ya samu lafiya. To amma wannan baya nufin cewa kuma an zo itikafi kuma a yi taimurci a ce kullum kawai a yinin gaba ɗaya barci ake, wannan baya da amfani sosai. Ya kamata ke da shi ka shiga itikafi, wai mai itikafi yake nufi? Hakikanin abin da itikafi yake nufi wato mutum ya keɓance kansa tsakaninsa da mahaliccinsa tsawon waɗansu kwanaki da ya ɗiba, ta yadda ya fita daga alaƙa da dukkan wani abu na duniya, sai abin da ya zama dolar rayuwa. Abin da ya zama dolar rayuwa, abinci, abin sha, bukatuwa zuwa gaban ɗaki, barci, wannan dolar rayuwa ne. To ko su waɗannan al'amura da suka shafi dolar rayuwa, mutum zai yi su ne daidai ruwa daidai tsaki daidai bukata, daidai ruwa daidai tsaki. Yanzu a cikin awa 24 barcin awa nawa mutum zai yi ya zanto bai cutu ba? A cikin awa 24 barcin awa nawa mutum zai yi ya zanto bai cutu ba? Daga nan wajen barcin awa nawa? Awa biyu